akwai zamanin da aka ce a ƙasar filato duk inda haka musulmi ya kashe. Da yake zamanin Obasanjo ne, sai Obasanjo ya tashi ya tsaya aka janye wannan magana, amma duk inda haka musulmi ya filato kashewa za a yi. Yanzu abin ya zama ya ci gaba, masu tafiya zikiri ake tsarewa ana kashewa. Ba za mu yafe ba, ba za mu bari ba, ba za mu shiru ba. Za mu ɗauki dukkan matakai za a ɗauka wanda shari'a ta yarda da su. Abin ya gagari gwamnati, mun san yadda za mu yi. Me kake nufi? Ya? Me kake nufi malam? A na ce in abin ya gagari gwamnati ta ba mu izini, mun san yadda za mu yi. Kamar me za ku yi ta gamaimai? A za mu gaya makarantun da su je sun gaji ba. Da sun je sun kasa su gwamnati. To zan gaya maka a lokaci. Malam, kamar me za ka kira ga al'ummar musulmi dangane da wannan abu takaici da ya faru? Yawan musulmi muna kiran ba da haƙuri a shiru, kar a ce za a ɗauki hukunci a hannu. A yi haƙuri, muna bin gwamnati har za mu ga inda suka tsaya. Idan wanda suka tsaya ɗin bai mana ba, mu kuma sai mu shiga namu. Kamar malam, me ake fatan ganin gwamnati ta yi a wannan al'amari? Na farko dai waɗanda aka kashe a biya diyansu, diyan iyalansu, a biya iyalansu diyansu. Na biyu kuma waɗanda aka kama sun yi wannan laifi, hukunta su yadda hukunci ya tabbatar. Su kuma waɗanda suka yi ciwo a ba su diyyar ciwon da suka ji, kuma a ɗauki alkawari irin wannan abu an katse shi kenan, an datse shi kenan, ba zai ƙara faruwa ba. In ba haka ba, idan kuma in tashi ba za ta iya ba, ta bari mana waɗansu gama su yi. In tashi ba za ta iya tsare mutane ba, ta bari waɗansu mutane su kama gwamnatin su yi. Ma haƙiƙa an ƙure mu, an ƙure mana bakin haƙurinmu. Mun faɗa a cikin laluma, har mun faɗa a cikin zafin jawabai irin wannan, wanda yanzu ba ya zama dole ba. Gaskiya ba za mu yafe ba, za mu bari ba, ba za mu bari abin da wuce kawai yadda ke wuce kullum ba. Malam, kawai yanzu gwamnati ta tura da dakaru na musamman, ana neman inda suka aikata wannan abu, kuma ni mana cewa an kama wasu da dama. Kun yanzu da irin matakan da gwamnati kawai yanzu take ɗauka? Da daman da aka ce an kama sun kai nawa? 20 suka ci. 20 suka kama? Wanda suka hannunsu? Cikin dai wanda suke hannunsu yanzu sun sa 20, wasu sa ana neman sauran. Ana neman sauran? To malam, kun gamsu da waɗannan matakai da su hukumomi suke ɗauka yanzu na ganin an farauto wanda suka aikata wannan abu? To muna gari sai mun ga iyakarsu ai. Sai mun ga iyakarsu. Kawai yanzu kamar ana cewa akwai waɗanda da wannan abu ya faru sun tarwatse, ba a san ma ina suke ba. Daga bayanan da kuke samu, mutum nawa ne yanzu kuka iya tantancewa sun dawo? Da aka dawo da gawarsu ko? A waɗanda suke da rai suka dawo wuraren ku, ko kuma kuka ji labarin cewa sun dawo? A wanda suke da rai kam sun dawo, sun san shi asibiti ai. Marasa lafiya kuma mutum 12. Su ne marasa lafiya. Akwai mutum wajen 37 masu rai. Na? Asibiti. Akwai mutane 14 a asibiti. 37 kuma sun dawo. 37 kuma sun dawo. Wannan kuma 34 zuwa da 4 su ne. Wanda suka rasu kuma? 30 da? Saboda 22 ne aka gani, sauran ba a gan su wadda. To ana tsammanin kuma ko sun ji su cikin jeji, sun yi musu abin da ba daidai ba. To malam, da za ka shiga game da wannan ƙirƙirin da ake kayan? Ita sun da ba mu samu wanda suka fi su gaskiya ba, sai mu riƙe su akan alƙalman gaskiya. Akwai wata tuntuɓa ne yanzu da kuke wa gwamnati a game da wannan abu da ya faru? Wato tun da abin ya faru kawo yanzu ne muka so magana da gwamnati, yadda muke magana da kudin nan muna gaya wa gwamnatin Najeriya ne, muna gaya wa jama'an Najeriya ne magana da muke ta yanzu nan.
wani wasu kalamai za ka ƙara ba wa al'ummar musulmi na kwantar musu da hankali ganin cewa hankali ya riga ya tashi? ai tun jiya muka soma ba da haƙuri, kada yi aikin rashin hankali, kada ya ɗauki doka a hannu, a tsaya a ga yadda za mu yi da gwamnati. Idan gwamnati ta yi mana abin da za mu faɗa, to shi kenan an daidaita. Idan ba ta yi ba ko kuma ta soma ta kasa, nan kuma wani sabon labari. Kafin gwamnati ta kai ga biyan diya kamar yadda kuka nema, wani hali iyalan waɗannan al'umma za su shiga? Za ku tallafa musu ne ko kuma ku wani abu da za ku yi? Abubuwa mu da kuɗi a hannunmu, ba ma gwamnati tana da kuɗi. Masu taimakawa kuwa gwamnati ne, su ne za su tallafa wannan wanda aka yi musu wannan abu. Ba mu da kuɗin da za mu ba su. Malam, akwai wasu da suke cewa wannan gari an daɗe ana fama da irin wannan matsala. Wasu na ma cewa a tashi garin, kai me ra'ayinka? Ta da garin, tunda an kasa zaman lafiya kan a ta da garin mana, me zai gari ya hana mutane zaman lafiya. Da yan musulmi ne ake tarewa a ce ina rago mu sai a ba da musulmi a je a yanka. Yanzu ku ya zama a'a, masu zikiri za a tare ma gaba ɗaya a kashe su. Saboda haka ta da garin daga wannan garin da abin yake faruwa ya fi sauƙi akan abin da zai faru in an fusatar da mu. Kamar me zai faru malam? Ba shi da kyau. Kamar menene wannan mara kyau? Shi ne tashin hankali. Malam, shekarun baya irin waɗannan abubuwan da ke faruwa ya sa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Plateau. Wannan yana cikin kiraye-kirayen da kuke gwamnati na ƙoƙarin daƙile irin wannan da ci gabansa? Muna gaya wa gwamnati ta yi ƙoƙari da daƙile wannan abu, da duk inda ka ga musulmi a kashe shi, in an ga kashe su a hali ko a ƙasarsu ba su yi laifin komi ba. Saboda haka mu dai masu goyon ba masu cewa a tada wannan garin tun da ba zaman lafiya, ya hana ƙasa zaman lafiya, a tashe shi, a sa sojoji a wurin tunda mutane sun kasa riƙe ƙasar. Mun gode ƙwarai da gaske. Ƙara lafiya. wani za mu masu salatu ta'aziyya za mu sun da ta'aziyya wa mutane. To, salamu alaikum. Muna yi wa shugaban ƙasa ta'aziyya kan jama'a ƙasarsa waɗanda aka kashe ba su yi laifin komai ba. Muna kuma gaida iyalan waɗanda aka kashe, Allah ya ba su haƙuri, dukan mutanen su riga sun zama biyan bukata tun da sun yi shahada. Allah ya ba su haƙuri. Wani jama'an da abin ya shafa muna musu ta'aziyya, muna ce Allah ya ba su haƙuri. Amma irin wannan abu insha Allah ba zai ƙara faruwa ba. Ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Za mu yi alƙawari da gwamnati idan ba za ta yi jama'an ta ba ta ba da wuri waɗansu su kama su riƙe. Za su fara samun faruwa irin waɗannan abubuwa. Kira bai Ikare, ikare Ikiti, ikiti sai Kogi, kogi Ojelo, lokacin kogi kenan. Jama'a waɗanda na kama sunayen garurukan ko da yake ba gaba ɗaya ke samun garuruka irin waɗannan ba sai a hankali. To ɗan wannan ta'aziyya ku faɗi yimɓe baɗɗama naa dow hakke maɓɓe ɓe gaɗayi ko ɗume gam be mo juldanko tan waɗi ɓe faɗɗa. Allah hokka muñal, Allah hokka muñal, ɗo Allah yahoɓe, Allah yahoɓe, non bo Allah hokka muñal ɗuɓɓe ɓe ɗeri goo, Allah mawninaɓe, Allah barkinaɓe, ɓe maɓɓe ɓe ɗari goo Allah hokka kesoɓe. Wita to ɓe gorka no wini Jeesu. nawniɓe ɗum waɗana ɓe du'a. To nawniɓe onon bo Allah hokka on jamu, Allah hokka on jamu, Allah hokka on jamu, Allah hokka on jamu moɗon. Inchallah. To muna godiya.
mun gode kwarai malam. Yawa. Mota ta zo. Mu a Najeriya ba ɗauke mu da muhimmanci ba. Gaskiya. Mu a Najeriya mu musulmi gaba ɗaya ba ɗauke mu da muhimmanci a Najeriya ba. Ana kai mai abu mai ba. Satan wato a keɓe wanda suke tijjaniya. mai gida da Allah kar ku saki sai mun saki Ko alama. Ai kuma Ai mu yake ɗauka mu. yawa kar ya riga mu yawa shi da Allah dan mu hotuna dan mu hoto da Allah Hotuna ne na